kenan tunda babanka ya aure ya haife ka, kai ma kai me ka yi aure. Yanda wani ya aure ya haifa maka mata, kai ma kai me ka yi aure ka haifa ma wasu mata. Haka Allah ya shirya duniya. Duk abin da za ka yi ka kai manzan Allah ne? Tunda annabi ya auri mata kuma ya ce wa hubbiba ilayya min duniyakum at-tib wan nisa, annabi ya ce abin da Allah ya sa mun son shi a duniyan nan naku shine turare da mata. Annabi yana son mata, kuma son mata ba laifi bane. Wani irin so na aure da so na ibada. Kai ma mabiyin annabi ka so mata, wani irin so na aure, so na ibada. Jama'a muna ganewa ai, shine abin da ake magana akai. Amma mutum ya rika kawo maka wani misalin kanzon kurege wanda ba shi ne addini ba, yana ce maka ai wani ma ya mutu bai aure ba, to ya rage nashi da ya mutu bai auren ba. Mu na annabi za mu yi, ba za mu yi nashi ba, dan shi ba abun koyi bane gare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi, annabi ne abun koyi ba wani annabi ba. To kaji